soyayya na shige a tarko, ne gamo da yar fara ta sace zuciyata. Labarin ya fara ne a garin Kaduna, wata rana mun fito da ni da abokina, za mu je studio cikin garin Kaduna, sai kawai na hange ta a nesa ta yi rata. Wata 'yar budurwa ce na gani da adon kunshi, ga ta doguwa kyakkyawa ne kyan gashi, zubin larabawa da ganin ta babu kyashi, tunda dai na ganta na ji na kamu da santa. Sai na ce aboki na zo ka kalle ta, wata 'yar budurwa ce daga nesa na hange ta, sai ya ce da ni tabbas shi ma ya ganta, sai na ce da shi mu karasa mu je wurinta. Muna zuwa gabanta sai na ce salamu alaiki, aminci a gare ki ke da dukkan ahalinki, da fari dai ni bako ne na taho gare ki, ki amsa sallamata a gare ki 'yar uwata. Buɗe bakinta ta ce wassalamu alaikum. Ina sauraron ku na ji dukka kalamanku, mai bukatar ku faɗe da ina jin ku, kuma me kuke so a gare ni za ku furta. Sai na ce mata soyayya ta kawo ni, ga dukkanin alama kuma za ki karɓe ni, ki sha da duka waye na ki tallafe ni, nike kaɗai nake so na baki zuciyata. Sai ta bani amsa ita dai ba kuwa ne, ta zo garin Kaduna ne don bikin ƙawa ne, shine dare ya riske ta akan hanya ne, sauri take ta koma gida ta je ta huta. Sai na ce aboki na zo mu shawarta, ka ji duk kalaman da take daga bakinta, me ya kamata dai mu yi ne don mu taimake ta, sai ya ce da ni mu je mu sama mata mota. Sai na ce mata 'yan mata ya sunanki, sai ta ce da ni ita sunanta Rukayya ne, 'yar garin Kano ne a Tarauni take zaune, tun a lokacin sai na ji na ƙara santa. Da jin kalamanta sai na tarbe mata mota, na ɗau kuɗi na miƙa wa direban mota, na ce ta zo ta hau na miƙa mata kayanta, sai da ta wuce na tuna bani da lambarta. A nan gun zan yanke amma da ci gabanta, zan faɗa muku ta yanda na samu ta, ga lambar wayata ku biyo ni don muzanta, 08140078634 ne ƙarshenta. Na yi tsintuwa a soyayya, ne gamo da 'yar fara ta sace zuciya.